Labaran Kannywood daga duniyar labarai da wannan shine na farko zuwa wannan tashar ka dawo da karanta alamar nan ta subscribe shine da baka damar samun labaran da zarar mun daura a rikicin da ke fara Kannywood rarara zaka kira shi da ka gan shi gane shi ai dan APC ne ni APC nake yi Alnuhu APC yake yi Adamu Zango APC yake yi Sani Danja APC yake yi ka gane Abba Ali Musafa APC yake yi ka gane Lawan Ahmad yana yin APC ne aka ta ga manyan mutane ba wai magana yi APC mu muna magana ba wai APC bane ba wai jam'iyya bace tsaro ba mu jam'iyya a ciki shi tsaro na kowa ne zaman kan shi ke yi mu mun riga mun fara turbu muke yi muna yin APC amma bata hana in zo in ce dole lallai sai an kawo matsalar tsaro ba haka muka je majalisa muka ce yaushe za a gama wannan matsalar tsaron ne ya kamata a bamu labari wa'inda mu kaga ganin jiwa suna ce mana karuwai waye ana mana kallon irin kaman babu su ba za su iya auren mu ba to mu muna so ne mu ƙara nuna ma duniya fa cewa fa su ba za su iya auren mu a gwamnatin mai gina ce da motoci guda biyu circir kuma ni ce da iPhone 17 yanzu zaka duba kaga na ƙara kiba ya skin dina din ya biya kwanta ba abin da yake damu na nan da kake gani na wallahi kwaci hankali ya zauna a tattare da baki da akwai wata magana da mai girma gwamna ya taba yi lokacin a campaign ni ko kamar a ta kai ne wannan magana to a lokacin muka sa ran mu to mu ma fa zafin mu zaba saboda a lokacin mai girma gwamna ya yi magana ne akan cewa za a yi auren gata idan aka ci gwamnati a lokacin da ake campaign yace za a yi auren gata za a yi komai da komai sai muka ce mu kuma to tunda za a yi auren wannan gata kuma mu dama mu muka yi wahala muka yi wahala lokacin wani tun kafin su zama ciyamomi wasu kafin su zama kwamishinoni ne ko duk lokacin duk ba a zazzama ba muka ce to mu mun zaɓa wani abin kaman wasa sai ka ji an ce a cikin namu sai ka ji ni yaya lida ni na zaɓa wannan ta ce ni na zaɓa wannan ta ce ni na zaɓa wannan to a lokacin duk muka sa mu ran mu haka saboda mun san gwamna fa mai tausayi ne fa kawai mai wuyanta maganan namu ya je gurin shi saboda mun san zai yi ba fa na dole bane ba da a cikin su ba wanda za a ce za a aura musu kaman mu su ce a'a wallahi mun ya hato gaskiya yan gobar ma ya fasi ya hakuri mu muna la'akari ne da mu fa Allah ya ba su kujeran su jagororin mu ma da kuma karfin mu da komai din mu da muka zo muka sadaukar da shi muka zo muka yi campaign a lokacin mu abin da muke kallo kenan ba wai fa kwadayi ne zai safa mu yi auren jagorori ba akwai abin da muke kallo har yanzu akwai abin da muke kallo a tattare da su kaga fa dalilin fa kaga mu yanzu a cikin mu kaga ganin jiwa suna ce mana karuwai waye ana mana kallon irin kaman babu su ba za su iya auren mu ba to mu muna so ne mu ƙara nuna ma duniya fa cewa fa su fa za su iya auren mu a gwamnatin mai girma gwamna mutanen nan za su iya auren mu ba su iya auren saboda a lokacin zaka ga fa lokacin da muke campaign fa wayan sun fara ga fa sun rabu da samarin su a cikin mu akwai wanda suka rabu da samarin su akwai wanda aka samu su rana sanadiyan irin ka fito kana campaign kana waye saboda kaga nan shi Kano garin musulunci ne ba wai irin a ce mata kaman irin shekarun mu haka su fito suna campaign ko na abu zaka ga wayan suna mata kallon yar iska ce ko waye to mu kuma a wannan lokacin muka ga hanyar da ya kamata mu dauko mu dora abin a sama cewa su fa wa'annan da ake muna kallon muna musu wahala suna ana muna kallon yan iska ne muna bin su muna waye za fa su iya auren mu ko da sanin daidai sai Allah tsakanin da su sai dai hisabi tunda kowa ya san kanshi shi yasa muke so yauwa tunda samarin mu duk sun tafi a dalilin su sai su rungudo a zo a samu ai wannan sabga kawai a rufa wa juna asiri to gaskiya kamar a ce yan majalisa tunda duk gashi nan muna da su na Abuja mun fi son su mun fi son su gaskiya mun fi son su to da yake kaga yanzu ba yawa ne da su ba tunda mu kungiyar mu waɗanda suke so za a aura musu muna da yawa za mu kai kusan 200 da wani abu to kaga su yan majalisun mu za a zauna a kirga ba su kai kamar su 50 haka ba to shi yasa sai muka ƙara janyo sauran yan majalisun Kano na jiha kenan muka dan tsatsakuro domin su ma ai ba duka bane gabaki ɗaya ba wai duka bane to kuma sai muka ƙara dauko ciyamomi a ciki su ma ciyamomin gaskiya ba duka bane ba muka sassaba su ma zaba ne waɗanda suka dan idan abubuwa dai haka amma ba duka ba gaskiya gabaki ɗayan su ba duka ba tunda kun ce kuna da yawa watakila kun haura 200 a cikin SSR da SR kamar guda nawa za ku zaba gaskiya sai dai ku yi hakuri ku bari dai mu ga yadda Allah zai yi nan gaba gaskiya ku yi hakuri babu ku a ciki saboda da mun ce akwai MDs a ciki to su ma din dai ba duka ba dai akwai dai mutane hudu dai da muka sa a ciki su ma dai yawa akwai mutane hudu da muka sa a ciki ku bari dai ku dan yi hakuri mu dan ga yadda abin zai kasance a to ai ka ko ni ma ban zaba ba fa ko ni ma ban zaba ba sai sun gama zaba a duk sun zaba ai ni babba ce a cikin su ni kaman a ce uwa ce duk sai sun gama zaba idan suka gama zaba ni sai su zo su tattaru su ma sai su zaban mu ni na riga da saboda ka san me kada yanzu ni in zaba a ce kuma akwai wata a ciki wanda ta zaba nawa kaga ni ba zan ni ina ganin kaman ba adalci a ciki in nace zan yi haka to saboda haka sai sun gama zaba sai su tattaru sai su zo su ma su zaban mu SSA fa kuma ban da su na ce maka kai ma dai ciyaman babu to kansiloli fa a su ma ban da su gaskiya sai hakuri su dan jira tukunna dai za a duba masa a wata kungiya amma a kungiyar mu gaskiya ban da su ma kwamishinonin akwai su amma dai ina tunanin kaman su biyu ne su ma aka dan zabo akwai guda biyu wanda aka zaba a ciki su ma sauran su ya hakuri